To madalla masu kallon mu barkamu da dawowa cikin shirin Afirka gari ya wayi wanda yake zuwa muku kai tsaye daga nan Captain TV Hausa dake nan babban birnin tarayya Abuja. Muna fatan dai kuna biye da mu a yau safiyar Talata kuna jin inda shirye-shiryen namu suke tafiya kuma muna fatan ana kaituwa da yanda shirin yake zuwa. To barkamu da dawowa Umar. Barka dai Najima. To kamar yadda masu kallo dai suke gani babban bakon mu ya riga da ya iso wanda zamu shiga daya daga cikin bangaren shirye-shiryen namu. Are ko. To masu kallon mu kamar yadda sanarwa ta gabata bakon namu na yau shine sanata mai wakiltar wato Jigawa ta arewa wato sanata Ibrahim Hassan Hadejia ko Hadejia. Kamar yadda suke fada ranka da dai barka da shi barka dai kuna lafiya barka da zuwa ya wasanni to ranka da dai bari mu fara kallon maudu'in namu kamar yadda ya gabata zamu kalli aikace aikacen majalisar tarayya da kuma irin romon wato dimokuraɗiyya dake isa ga al'umma shin kwalliya tana ma biyan kudin sabulu a Najeriya mu fara da wato matsayin da kai ta rikewa a baya kai mataimakin gwamna har sau biyu kuma da wato gwamnoni mabambanta yanzu kuma kana majalisar dokoki shin kamar a takaice me ya bambanta irin wancan gudanar da mulki na zartarwa da kuma na yin dokoki ya akwai bambanci kwarai da gaske saboda tsarin demokradiyya mu an raba shi gida uku wanda ake cewa tripod na democracy kenan zartarwa da majalisa da kuma bangaren shari'a sai na ce wata kila zan taba guda ukun gaba daya tunda nema lawyer ne sosai sosai kuwa masanin shari'a kuma na taba rike matakin attorney general wato commissioner shari'a na jiha zuwa wani tsawon lokaci kafin nayi sakataren gwamnati na zo nayi mataimakin gona kamar yadda ka faɗa har kashi biyu saboda haka akwai bambanci kwarai da gaske kuma sai na ce kamar ni yanzu ma ni ma koya nake yi har yanzu ka saba da abu daya sai ka zo ka tada wani sabon bangare to dole ne ka sa ido domin ka fahimci yanda abun yake majalisa tana cikin kamar sai ce ba wanda za a ce ya fi kowanne muhimmanci amma idan ka ji ba tsarin majalisa ba kamar yadda mutane suke majalisa ne doka take yi kuma doka da tafi kowace muhimmanci ita ce dokar kasafin kuɗi wato budget saboda ba wanda ya isa ya kashe naira ɗaya a cikin kuɗin ƙasar nan ko a jaha ko a garma hukuma ko a federal government sai majalisa ta tantance sai majalisa ta yi wannan doka da muke cewa appropriation act shi wannan budget doka ne kansa ba za a iya kaucewa daga kansa ba kuma duk abin da baya cikin wannan budget in ka yi shi ka yi shi ne a doren laifi so wannan shi ne ainihin zahirin aikin majalisa duk wata doka da za ta biyo baya tana ƙasa da wannan dokar budget da za a yi banda haka a matsayinka kuma na wakilin mutane to ka je ka wakilci ɓangarenka ne a majalisa domin ka tabbatar cewa duk wani haƙƙi da ya kamata na ɓangarenka ne ya taho wannan kamar a yanda kasafin kuɗi yake kenan ka tabbata ba a yi tuya an manta da albasa ba so kaga ya kamata a ce idan da wani aiki ko wasu ayyuka da kake ganin ya kamata a kawo ɓangarenka to ka bi kadin cewa lallai an sa kuɗin cigaba da wannan ayyuka a kasafin kuɗi akwai ayyuka da yawa a Najeriya muna da ɗabi'a na abinda ake cewa abandon project wanda za a ga an yi ihun sai a sa maka amma ba za a sa ko CC a ciki wanda za a aiwatar da shi ba to a matsayinka na majalisa za ka sa ido a wannan sannan kuma akwai ɗan kaso da ake badawa abinda ake cewa constituency project wanda ake ware ma 'yan majalisar domin ko ba kome idan baka samu katuwar hanya ta ratsa ta kananan hukumomi biyu ko uku da yake wakilta ba to za a baka wani abu na aiki wanda kai za ka je ka yi shawara da mutane me yake damun su sai ka zo ka sa a ciki in kaso aka baka miliyan 100 ne miliyan 150 kai ka san abin da ya fi damun mutanenka hikimar wannan shine in dai aka tashi daga harkar appropriation din to ko baka samu babban aiki ba a wannan shekarar kana da wani abu da za ka ce mutane ga wani ɗan kaso da aka bada domin su ba su san cewa ana demokradiyya wannan shine galibi aikin ɗan majalisa da kuma bambanci idan suka tashi su masu zartarwa
su za su yi tsari akwai tsare-tsare na shekara daya akwai tsari medium term na shekara uku kamar mu kafin a kawo mana ma shi tsarin budget din yanda yake akwai medium term framework da ake kawo wanda zai dauki shekara uku ko shekara hudu saboda haka in aka kawo maka na shekara nan to sai mun duba mun ga ya dace da wannan tsari na shekara uku wato yana bin daya bayan daya kenan yau wato bangaren zartarwa in aka musu wannan kuma sai su kuma zartar sannan abin da ake ce ma oversight ita wannan doka da kuka yi ta budget bayan kun sahale musu su je su yi to kuma akwai komitoci da ake kafawa da suke diba kowace ma'aikata su kuma aikin su ne jifa su je wannan ma'aikatan domin su tabbatar abinda suka sa a cikin wannan budget shi ake aiwatarwa haka sake wa mutane kuɗi kuma maimakon ayi abauri kaza sai a je a canza masa wuri ko kuma maimakon ayi aikin gine-gine a je a sai motoci ko haka irin wannan to shine in an gama budget kuma sai daga January zuwa December sai wannan zirga-zirgar sa idan a tabbatar an ba da aikin a tabbatar ana aikin ingantacce ita majalisa ta hada mutane kala-kala akwai lawyoyi wani engineer ne wani likita ne to galibi akan diba kwarewar mutum kafin a sashi a cikin committee domin in an sashi ya je wannan tattancewa ya san abin da yake yi to amma yawa-yawan masu ra'ayi musamman talakawa a Najeriya suna ganin cewa duk sadda majalisa ta samu jituwa da bangaren zartarwa ana ganin kamar sun zama yan amshin shata yaya kake kallon wannan ra'ayi a to ra'ayi ne da nake ganin aka dasa shi saboda abubuwan da suka faru wataƙila shekarar 2018 ba magana yan amshin shata ba dai ka samu dimokuraɗiyya galibi gwamnatin da ta kafa zartarwa ta samu take da shugaban kasa to in ka duba kashi 90 cikin 100 zaka ga kuma su suke da rinjaye a majalisa wanda kuma ke da rinjaye a majalisa a duk duniya shi yake da damar da zai fidda shugaban majalisa so da haka abin da ya faru 2018 duk duniya a tarihin demokradiya ba ta samu irin wannan tsarin ba yanda za a ce majalisa tana da shugaban kasa tana kuma da rinjaye a majalisan amma sai aka waye gari marasa rinjaye ne suke samu shugabancin majalisa to kaga an haddasa rikici kuma idan ka ji ba abin da ya fara wannan lokacin ai sai kaga hikimar haka din saboda rikici aka yi ta yi mun waye gari wannan budget da nake gaya maka wanda shine doka ta kuɗi wanda za a kashe a biya albashi a aiyuka da ya kamata shugaban kasa ya yi ya zauna da yan majalisa a zartar ina ganin sai da aka kai watan August wannan shekarar ba a sa masa hannu ba saboda rikici da bambancin ra'ayi na siyasa da yake tare da majalisa a wannan lokacin kuma mutane ne suka sha wahala banda albashi nake ji ba wani abin da aka yi naka zo ka gani a wannan shekarar galibi akwai doka da ta bada ko kuma tsarin mulki ya bada wasu nau'in ma'aikata in shugaban kasa ya zabe su sai ya tura majalisa sun tabbatar da su wannan ma aka yi ta tara su aka yi tabbatar da su saboda wannan bambancin ra'ayi so duk wanda zai ce saboda majalisa da bangaren zartarwa suna tafiya a fanni daya sun zama yan amshin shata to sai kuma ka ji ba in ba sa tafiya a fanni daya ba ko tunanin su zo wani ci gaba aka samu wani ci gaba aka samu menene hikimar a tsayana ta rigima bayan a ƙarshe da yin an je an dawo mutanen ƙasa su suke shan wahalar wannan abin nan ba maganar bambancin ra'ayi dama ai jam'iyyar mu daya a tsarin siyasa jam'iyya tana da manifesto wato dakin tsarin mulkin ta ko kuma tsarin yadda take karkata to idan da shugaban ƙasa da 'yan majalisa duka jam'iyyarsa daya maybe manifesto na wannan jam'iyya shine a maida hankali a harkar noma to ai kaga dama ba zai samu ba yau a ce an samu takaddama wurin aiwatar da wannan manifesto din ba su masu karamin rinjaye minority akan ba su a cikin tsarin mulki wanda ba su da rinjaye a majalisa su ake ba su wato shugabancin wani committee da ake cewa public accounts committee ne na sa ido akan yanda ake kashe kudin gwamnati to ba a ba masu rinjaye sai a dauki minority wannan constitution ne ta ba da shi doka ce a cikin tsarin mulkin Najeriya kuma wannan committee din shi kadai ne aka ma fade shi a cikin tsarin mulki so da haka in za ka yi majalisa ba committee ko daya sai wannan baya dayan to shikenan ka bi tsarin mulki yanda yake
to wannan shine dan check din da zaka ce watakila an sa a majalisa in ka sa na in ka sa chairman na bangaren masu rinja ana iya rufe kofa ai abubuwa da shi shi yasa tsarin mulki ta ce babu yanda za a yi dole wani mai shugabancin wannan committee din zai zo ne daga opposition daga ita jam'iyyar adawa domin a ga samun wannan balance tabbas to mu koma mazabar ka ta wato Jigawa ta arewa ana maka lakabi da digital senator to amma ba kafin mu shiga wannan akwai kamar abin da kake bugun gaba da shi wanda kake alfahari cewa ya bambanta mazabar ka da wasu mazabu musamman wato ganin irin wasu kekuna daukan mataki kan ilimi da kai yunkuri wanda aka ga dalibai musamman mata suna tafiya makarantu da kekuna to me ya ja hankalinka kai wannan kuma me ya hikima a cikin sa eh wanda yana cikin alƙawurran da muka yi lokacin da muka zagaya neman zabe neman yaddar mutane campaign ɗina na yi shi ne akan madafai guda uku na farko dai ilimin mata saboda muhimmancin shi da kuma kasancewar shi ne koma baya a harkar ilimi na biyu a harkar samun matasa abin yi domin a rage zaman banza da kuma yaki da harkar shaye-shaye na uku kuma wato mu kirkiro da wato karamin tattalin arziki na wannan wuri wanda zai sa kasuwanci ya haɓaka mutane su samu abin yi kada dogara akan gwamnati wannan kwaya ukun ban wuce kansu ba ba inda na je na ce zan yi rijiya ko zan yi titi ko zan yi abin nan wannan duk inda muka ji abin da muke ya mutane kenan suka zabe mu bisa wannan shi yasa da na hawo ban yi kasa a guyo ba muka fara aiwatarwa kafin mu shiga harkar keke akwai ICT centers wanda ni na gina su guda 9 ina da local government 8 amma akwai mazabar dan majalisar jiha guda 9 a kowanne mun dauki hayar shago muka yi ICT center a ciki wato cibiyoyin fasaha harkokin fasaha sadarwa ta zamani muka sa na'urori masu kwakwalwa a ciki muka sa connection na internet kuma muka yi talla akan cewa muna neman graduate wanda suka gama degree akan computer wannan muka tantance muka dauki mutum 11 aiki wanda kowanne ICT center nan guda da yana da graduate da yake tafiyar da harkokin sa a ciki sannan akwai babban wanda yake tafiyar da su gaba daya mun samar da wannan saboda yara su je su koyi harkar sadarwa ta zamani wanda yanzu duk duniya ita ce shine abin da wato ake tutiya da shi abin da ake cewa new world economy kwakwalwar mutum ita ce tushen arziki ba mai ko noma ko wani abu ba shi yasa muka samar da wannan ana koyar ma da yara kyauta ana dauko yan makaranta na primary ana zuwa ana gabatar da su domin su fahimci menene harkar ICT sun da komai ya koma kan na'ura yanzu samar da aiki da ake yi na gwamnati yanzu in immigration zaka shiga ko dan sanda sai ka je online ka cike tukunna galibi wasu ba su da shi harkokin gwamnati da ake yi yan power cash transfer kowanne sai ka je ka hawo yanar gizo ka je ka sa abun nan ɗinka za ka ga wani in ya taso daga wata karamar hukuma da guri maybe kila Hadejia ne kawai zai samu wannan connection ne to amma da muka samu su wannan cibiyoyi guda 9 duk abin da ake zamu yi kuwa ku je ku yi idan muka samu canjin fasali da za ka ga an yi kuwa ana neman daukan aikin dan sanda a wata local government din mutum 9 ne kawai za ka ga sun yi apply suna da quota na mutum 100 wannan cezenin aka kira aka je shiru sai kaga shikenan sai kai wani jihar amma da muka samu da wannan babu inda ba mu cike wato adadin quota na neman mu ba to sannan muna ta koyarwa kuma na jam shi kanshi jam yanzu ai kaga ya zama CBT computer based test ne computer ake yi yarinya da kokarin ta ko yaro da kokarin sa shine yake zuwa na daya aji amma bai taba latsa wannan computer ba a rayuwarsa saboda babu ajin su randa aka ce tafi babban birni jam sai ya ga da kokarin nasa da komai ya tsaya na kallon computer sai wani sai ya fashe da kuka ma dan ni naga inda ministan ilimi ya je yobi a makaranta yarinya tana kuka tambaye ta yace ai taba ta san yanda za ta taba abun ma ta jarabawa ba kaga an cuce ta amma muna da wannan training session na jam din a koda shi suna zuwa sai harkar ilimi na mata kamar yadda na gaya maka binciken da muka yi shine saboda kananan secondary JS1 kenan muna da primary school da dama
wanda ba inda zaka je baka samu primary akalla kilometer 1 zuwa 1.5 daga kowane gari ba. Amma su makarantun secondary, ƙananan secondary ba su da yawa sosai, kuma yanzu ana the boarding, wato ba a irin na kwana ɗin da yawa haka. To sai ga yarinya ta kai sai ta taka ta yi tafiyar awa 4 awa 5 su je makaranta kilometer 10-11. Domin mun gano cewa kashi wajen 43 cikin 100 na yaran mata da suka yi jarabawar gama primary da shiga secondary, in ka je secondary sun ci jarabawar shigar, amma sai ka ga bayan term na farko ba sa nan. Me ya jawo haka? Ba za su iya zuwa makarantun ba saboda nisa. Ka ga su hanya suna tafiya, wata ran masu mota su rage musu hanya su dauke su a cikin mota, wanda wannan ma hadari ne. In wani da tsakanin su da Allah zai yi, wani zai yi da wani gilli ko da wata niyya. To shine muka binciko muka ga abu mai sauki, kamar yadda muka ga ana yi a kasar India, su Bangalore, sauransu, shine a sama ma 'yan matan nan keke. Keke abu ne wanda ba shi da tsada, baya buƙatar gyara, baya abin da wasu na cewa yawwa baya shan mai. Wasu na cewa me yasa ba za a saya musu mota ba, in ka sayi bus mota wa zai biya kuɗin direba, wa zai saya mata mai? Kuma galibi ai muna gani yanda ake a wasu program din, ana sayan motoci na ambulance na zuwa kai mutane asibiti, amma galibi sai ga wata ana ɗaukan fasinja da su wani harkar kasuwa. Duk abin da za ka ce gara kawai muka yi lissafin mai tsari, muka yi wani program da muke ce mishi edukeke, wato da education da keke, muka sa shi a cikin constituency project ina na 2020. Da muka je muka samu kekuna ko 467 ne kudin da muka sa ya saya. Binciken da muka yi matan da suke bukatar wannan keke za su kai 1000 wajen hudu da wani abu. To dole muka sa ka'ida cewa to shikenan daga kilometer 3 zuwa kilometer 12. Wannan shine minimum din. A je a yi bincike da education secretary da headmasterci da ni committee ina, muka bi makaranta muka tattance wannan yan mata. Da muka tattance su kuma abin ya ketare abin da muke da shi, sai muka bude abin da ake cewa bicycle bank. Wato banki ne na kekunan. Muka akwai abokan aiki na sanatoci mata, ƙungiyar NGOs, cewa duk wanda yake so ya tallafa mu wannan tsari ba kuɗi zai bamu ba, akwai masu sai da kekunan, ka je ka biya su kuɗi, mu za mu je mu ɗauko adadin kekunan da ka biya. To wannan bankin ne sai da muka samu muka kai wannan keke 1000. Shine da muka yi lissafi, muka yi bikin raba kekuna 800, wanda kekuna 800 ɗin nan akwai garuruwa 171 da wajen makarantu 70 da suka ci galabar wannan. Kuma keken nan lokacin da muka yi mun sa an kera mana shi ne na musamman, keke ne yana da kariya mai karfi a baya, yana da dan kwando a gaba, wanda ko za a yi goyo kenan. Yawwa, bayanta in Allah ya sa kin samu, to in kina iya rage mu abokiyar karatunki hanya, ita ma ta hau kariya, ku sa littattafanku a ciki ku tafi makaranta. Kuma kamar da is continuous, yanzu daga raba wannan 800 ɗin da muka yi, akalla daga sati biyu da muka yi zuwa yanzu mun samu ƙarin kekuna kamar 171. So kaga shi muna nan da wannan list ɗin 4000 da wani abu, muna ragewa har mu kai adadin da in muka gama watakila kuma mu dawo kan maza, tunda su ma mazan sun fi jurewa. Kuma kamar yadda na gaya ma matan ne muka ga adadin raunin nasu ya yi yawa. Wannan shi ne hikimar wannan abu na edukeke da muka yi, wanda muna fata yanda abun ya samu karɓuwa ana ta tambaya ya za mu tallafa, watakila sai mun samu adadin da kowa ya samu a cikin matan da muka lissafa, an ce ko mu shiga ɓangaren maza ko ma mu taya ma wani a senatorial zone, tunda yanzu za a iya senatorial zone ina ne. Kuma hatta gonan jihar Jigawa Badar Abubakar ya yi sha'awan abin, kuma ya yi akwai wata jiha da ake cewa Hunan province a China, akwai wata alaka da ake da ita da Jigawa da Hunan din, ya yi ma shi gonan Hunan din waya saboda su China suna da wata matsala yanzu na yawan kekuna da ba a san abin da za a yi da su ba. Yawwa, tattalin arzikinsu ya haɓaka, da kuwa keke yake hawa. Yanzu ba a hawa kekunan saboda mutane tattalin arziki ya yi yawa, kuma akwai wasu companies da ake cewa ride share. Sai company ya sayi kekuna 100,000 ya baza su a cikin gari. Sai ka je da wayarka kaɗan haska wani abu sai keken ya buɗe.
sai ka haushi in ka je inda zaka je sai ka aje sai ka rufe sai a dan caje ka wani abu to suna da wannan da suka yi yawa babu kasuwa sai suka fara barin kekunan kawai to sai gona tana zuwa da katafila ana kwashe su ana nikawa to irin wannan ne nake ganin gona ce in an samu dama in sun tattara su mu a gaya mana za a je a kwaso su gaba daya sun gwanzo bukata na gawa to kamin wata kila a jahar Jigawa gaba daya zamu wayi gari ka ga mata dai wata kila hadda ba za babu matsalar za a ce zuwa makaranta yana maka wani insha Allah baka fargaban sakin wannan satan an sa wata kila kada wasu jiwa ai abu ne na cigaba kuma na san matsalar nan ba bangare na take ba ale arewa muna da muna da wannan matsala kwarai da gaske to alhamdulillah akwai abokan aiki na akwai sanata na Kaduna wanda ya tambaye ni na babbashi duka bayanan yanda muka yi da yanda muka tsara domin shi ma yana ganin abu ne da zai amfane shi a tashi mazabar insha Allah to har ila yau dai misali mun ji batun wato wannan digital sanata din wannan lakabin nake so in fahimci cewa ka same shi ne ta dalilin waɗannan cibiyoyi na fasaha na ICT center haka ne center so wasu sukan zaci su ga matashi wanda shine zai yi ta wato haba-haba wajen kawo irin waɗannan cigaba amma sai a gaga dattijo wanda ya fahimci wato wannan ya kake ji in an kira ka to alhamdulillah abu ne na ai fahimta ne duk shekarun ka idan kana da sani akan abu ina da sha'awar harkar ICT lokacin da nake aikin banki a matsayina na lawyer ban yi aiki a bangaren da ya shafi shari'a ba ko harkar legal na banki na aiki ne fara aiki na ne a operations wato kuma nan operation din duka harka ce ta wannan wato kayan sadarwa da na'ura mai kwakwalwa to tun anan na nake da sha'awa kuma nake bibiya wanda har ta kawo ta kai ta kawo banda karatu na lawyer ina da diploma a computing wanda na samu daga Oxford University so abu ne da na san shi na san amfanin shi kuma naga yanda yake canja fasalin rayuwa a duniya gaba daya kuma abu ne wanda in baka rungume shi lokacin da nake sakataren gwamnati a Jigawa ina ganin 2001-2002 akwai committee da muka da lokacin gona Ibrahim Sami ne ya kafa wanda na shugabance shi wanda muka kirkiri ICT policy na jaha gaba daya din Najeriya har jahar Lagos ba wanda jaha da take da ICT policy a lokacin sai jahar Jigawa wannan committee shi ya zauna ya fito da tsari yanda muka samar da Galaxy backbone wani harka ce ta sadarwa dake dutse wanda daga baya gwamnatin tarayya ta zo ta dauke ta ta mallake ta ta dawo da ita Abuja yanzu katan company ne yana nan a cikin gari wanda yake samar da wato connectivity wajen ma'aikatan gwamnati muka samar da akwai makaranta informatics institute a Kazore wanda take da dangantaka da wata makaranta a Singapore wanda a lokacin muka fara horan duk Najeriya muka fara horan wato network no dalibe masu degree a network na fiber tun kafin MTN su zo su fara wannan so galibi lokacin da wannan kamfanin sadarwa suka zo aka fara GSM a Najeriya da yawa ma'aikatan da suka dauka dalibe ne da suka fito wannan makaranta ko bara bane hange ne na nesa lokacin muka fara kafin a fara ATM din saboda a lokacin babu connectivity muna da yajejeniya da bankuna biyu Society General da Zenith Bank za mu samu musu da wannan hanyar sadarwa inda in ka je ka sa kati shi kuma zai harba headquarter banki inda account ɗinka yake a zaro kuɗi da sauran so na jima ina da sha'awa kuma ina halaka da wato harkar ICT din kuma damar da na gani din kan cewa ana barin mu a baya lokacin da aka yi zan baka misali gwamnati harkar empower da cash transfer in ka dubi jadawalin jihohin gaba ɗaya jihohin arewa mu ne a baya saboda online zaka je ta da computer ka cike application ɗinka to sai ga jihar Rivers suna da mutum 47,000 da suka cike Lagos suna da mutum 60,000 idan ka hada jihohin Jigawa da Kano da Bauchi da ina ne jaha 6-7 ba su da mutum 4,000-5,000 ba dan mutane ba sa son kuɗi kuma su shiga ba babu damar da zaka yi to dole ne na saboda wannan na ga lalle ya kamata
bu tabbata cewa mutane sun rungu harkar ICT din nan shine zai zo da sauki kuma babu wanda zai zo duk tsarin gwamnatin da yake zuwa ko daukan aiki ko immigration ko prison ko police aka ce ka je online kai applying ban taba ganin inda aka ce ai saboda ku ba ku da yawan connectivity a jahar ku an daga mu kafa ku rubuta takarda ku kawo babu ko kana da shi ko ba ka da shi ba abin da ya damu gwamnati ita abin da shi samu da wannan za ta yi amfani to shi yasa naga ya kamata mu mai da hankali you know a tsikari mutane kuma a nuna musu cewa abin nan ba wani abun ba wani kayan gabas bane ba wahala ne da shi ba yawa yanda in ka ba da damar kuma muna gani in dai ka ba da damar za ka ga mutane suna zuwa kuma ana samu din tunda yanzu kaga Jigawa mun yi fice wajen akwai wani tallafi na nasar da aka bada lokacin covid da dinnan kasancewar mun ba mu yi kasa a gwiwa mun je mun wayar mu da mutane kai a tafi ICT centers din nan a je a yi ta cike wannan covid lon din idan muka waye gari a duk fadin Najeriya daga Lagos sai Benue sai Jigawa muna cikin jaha ta uku da ta samu wato yawan wannan tallafi na covid idan ka je mu jadawalin ICT wannan PVC renewal da ake na INEC shi ma abun mamaki za ka ga jahar Jigawa ta ire ta wuce Kaduna ta wuce Katsina jihohin da suka fita yawan mutane ta wuce Anambra ta wuce Imo wurin sabunta wannan PVC card identity card haka kaje ba harkar identity card na national identity management commission ne shi kasancewar sun ba mu dama kai pre enrollment a ICT center kafin gaje a karasa maka pre enrollment fi gwana Jigawa North East Senatorial Zone ina wata kila ta fi na jahar Jigawan yawa in ka hada shi kuma in ka dauki abin da ke jahar Jigawa sai ka ga shi ma ya wuce adadin wasu jihohi da wata kila sun fi mu yawan mutane ba don wani abu saboda dama da aka samu ka dauki abu ka kai lungu inda da babu shi kuma mutane an ja hankalin su sun je sun ga abun ba wani abu ne mai wahala ba haka ne to mu kalli bangaren iftila'i na ambaliyar ruwa da Jigawa ta cin karo da su bisa wannan bangare sannan a hannu guda kuma a committee ka na yanayi wato environment akwai sauyin da aka samu wanda aka mai da wannan dajin nan ta za a ce mallakar jihar Jigawa ce amma yanzu an damka ta kamar ta birni ta gwamnatin tarayya ce so wani irin kokari kai za a ce ma a matsabarka kai wajen sanya yawa mutane ko daukan matakai akan ambaliyar ruwa da kuma tunanin da kai wajen mai da ita wannan abin nan daji ne zama na farko wajen harkar ambaliyar ruwa wanda ka faɗa Jigawa tana cikin jihohin da suke da abin da ake cewa watershed in ka je da kogin da Chalawa da Tuga akwai dam amma galibi inda ruwan yake bi ta nan kogin Hadejia yake bi ya shida za ta yobe to ambaliyan takan samu ne saboda watakila cushewan wuri hanyar ruwa akwai ciyawa da take tsirowa ana ce mata kacalla tana toshe wannan wuri akwai kuma wato irrigation scheme na harka ne na scheme ne na bayan ruwa da kenan Hadejia Bali shekara 42 na tun muna yan secondary aka samar da shi wanda ya kamata a ce yanzu akwai hectare 25,000 a kasar Hadejia da take amfani da wannan ruwa amma har yanzu bai wuce hectare 6,000 aka karasa ba wannan ta zo ta yi hectare 1,000 wannan ta zo ta yi 500 abin na tafiyan hawainiya so shi kuma dam din da aka yi na Cigar da Talawan an yi shi ne domin ya samar da ruwa a wannan hectare 25,000 to inda zaka sa bayan hectare 25,000 ya zama 6,000 ne in aka sako ruwan kaga dole ya je wani wuri wanda ake samu kenan Allah da ikon sa mun cikin kokarin gwamnatin jaha da gwamnatin tarayya mun yi kokari mun samar da wato fadada wannan hectare da ake da domin akwai bankin duniya World Bank wani tarayya abu wani program suke shi matrimin yanzu haka an kara kamar hectare 1,200 akwai kuma wata hectare 800 da aka kara kana kara fada da inda za a yi bayan ruwa a yi canal inda za a kai ruwan kana kara rage ruwan da zai je ya banna kuma akwai program har yanzu na share kacalla under Ministry of Environment din da muka samu suka safin kuɗi na samun wato na'urori excavator da take shiga ruwa tana gyara hanya tana abin nan so da haka an samu saukin
wannan ambaliya in ka ji babin da ya faru 2018-2019 damunar da aka yi ba raba a samu ambaliya ba a wacce bara waccan ne aka samu wanda shi ma akwai kokari da muka yi da ma'aikatar ruwa muka suka je suka yi gyare-gyare aka bude channel din ruwa inda zai bi kuma aka samu mu da mutane wato rijiyoyi za su kai wajen 12 saboda in aka samu ambaliya za ka ga yana gurbata ruwan sha sai dauki ruwan da ya sa shi a rijiya da sauransu sai ga ana ta samu cututtuka to mun samu wannan abu nan maganar national park dama national ita Jigawa tana da wani daji da ake cewa dajin Baturiya yana da fadin abinda Baturiya yake ce ma kilometer square kilometer wajen 320 ya shafi local government zai kai hudu akwai a guri akwai a auyo na ganin akwai a local government na kari kasama daji ne da ya rade ya shahara sosai saboda tsuntsaye da suke tasowa daga kasar Turai suna zuwa suna sauka a wurin su kaman wata biyu wata uku kuma da Turawa daga takanas ta Kano suke tasowa har ta mijin Saroniya Prince Philip na ganin 1989 ya taba zuwa waje da gaske da kansa ya zo wurin yazo kuma a matsayin sa na shugaban wani wata kungiya da ake cewa World Wide Life Fund shine ya dage ma aka sama ma dajin wani mataki da ake cewa Ramsar site na United Nations ya zama site of interest kenan kuma you know ana sa ido to amma saboda harka ta yau da gobe mutane suna shiga suna sara itace ruwan da yake zuwa wurin da yana raguwa tsayan suna raguwa to shi yasa gwamnatin jihar Jigawa ta nemi cewa a zo a dauke shi zama national park tun kafin wannan gwamnatin ina ganin tun lokacin gwamnatin Sulaimi da aka rubuta takarda amma ba a samu aiwatar da shi ba saboda an dai aje takardun ne kawai lokacin da nazo ina mataimakin committee shi na environment mun yi kokarin raya abin ya samu shi minister environment a lokacin wanda ya koma agriculture yanzu ka samu shi shugaban National Park Service wanda su suke da hakin abin muka tattara kuma muka yi kokari muka sa musu kudi dama rashin kudi ne amma kasafin kudin bara muka sa musu miliyan 500 wanda zai zama take off ne na wannan park din aka samu aka tura wurin shugaban kasa ya sa hannu aka samar da guda 10 a Najeriya gaba daya wanda Jigawa tana shi Bature wetland ana ciki kuma bayan haka ba mu kasa a guye ba again ko sati biyu da suka wuce na je office din shi shugaban park service din saboda na ga ya masa ya kamata a fara gashi shekara ta zo karshe ba kashe wannan kudi ba ya kamata a dage a ga cewa an samu da wannan park guda 10 madogara su tashi don federal government za ta zo dauke su ne gaba daya mun yi meeting da na office din shi akwai commissionerin environment na wannan jihohi da su shafe su commissioner bai samu zuwa ba ni na tafi a wakilin commissioner environment na Jigawa na aje kujera ta sanata muka zauna muka yi meeting kuma muka yi jajjajeniya akan abubuwan da za a yi wanda daga nan zuwa sati biyu za su fidda procurement za a sayi motoci za a sayi mashina na zirga-zirga za a sayi bindigogi na abun nan saboda akwai abun da ke cewa park rangers shi wannan wato park da aka samu ba wai kawai park bane ni a tunani na ya wuce maganar a dawo da martabar park din a gyara shi kuma ya zama har tsananan sun fara dawowa mutane suna zuwa akwai harkar tsaro a ciki galibi abin da ke faruwa sauran makwabtan mu duk inda za a je a dawo magana ce ta cewa wasu sun boye a daji suna kai hari suna koya komawa dajin nan sun boye a ciki so duk inda akwai daji ya kamata a ce an maida hankali a wannan shi yasa nake tunanin cewa lalle idan ba mu yi hankali ba Jigawa alhamdulillah da addu'a da matakai da ake dauka ba mu da yawan rashin tsaro amma mukan samu jifa Allah da ikon sa wanda aka samu kwanakin baya ran da suka je suka yi abin bayan kwana biyu aka je cikin daji aka nemo su aka kama mutum wajen 14 da mashin din su da bindigogin su to kaga ashe mataki prevention is better than cure in Jigawa to ni a tunani na shi su yan national park suna da abin da ake cewa park ranger wasu nau'in masu damara ne da ake sawa suna lura da daji suna su dauke da kananan bindigogi haka da wuka da sauransu su ba yan sojoji ba su ba yan sanda to yanzu magana da nake maka saboda samun wannan park da muka yi mun yi kokarin
da hadakar National Park Service din mun samu musu wato dama daga wurin Inspector General na ƴan sanda su dauki bindiga AK-47 da abin da ya sama dama tsoron da yake ji saboda training an samu su dama daga wurin Chief of Defense Staff ko mutum nawa ne zai musu training na sarrafa wannan bindigogi a Jos da Ibadan to kaga yanzu aka ce an samu mutum 70 a wannan dajin Bature wannan National Park masu bindiga masu training to ina ganin ba maganar tsuntsaye ba maganar tsaro ma zai taimaka mana kwarai da gaske tunda ba anan kawai za su riga sintiri ba da yanda aka ce an samu wani al'amari na rashin tsaro suna damar su je su taimaka ma ƴan sanda kuma da yanda aka ce maka an samu mutum 70 da bindiga a cikin daji suna zaman dindindin an sama musu mashinan hawa na patrol to da wahala a ce wani yaji ya yi sansani a wannan dajin to wannan shine hikimar ranar Laraba ta wuce mun je da minister muhalli ita Sharon Ifezu an kaddamar da wani rana da ake cewa Wild Wetlands Day kuma anan na ƙara jaddada mata lalle lalle ga abin da muka yi da ma'aikatanta ita ma ta sani mun samu daga nan zuwa March ya zama na wannan miliyan 500 da muka samu su a ciki an sayi abin da za a saya domin wannan da zuka su fara aiki insha Allah to amma ban san ko zaki magana to zan yi tambaya ne ga zaben shekarar 2023 yana karatowa kuma mun ji ayyukan da kai wa musamman bangaren da kake wakilta wani irin ci gaba kake ganin zaka kara yi musu arbishir domin kara komawa kan kujera to ci gaba wanda kace ka ambata kace duk an riga da an aiwatar da su a lokacin neman zabe kumfarta za a yi kaza kuma ya zama da cewa duk an aiwatar da su to ga wani zaben kuma yana ƙara karatu in Allah ya yarda daga nan zuwa kafin ƙarshen shekarar nan kamar za mu kammala wasu ayyukan da ya zama na kona constituency ko kuma na bin kadi ka je ka tabbatar cewa ka samu mai yankin ka akwai tsari da muke da shi wannan harkar ilimi banda harkar mata akwai tsari da muka samu na ƙarin hostel wato wurin kwana musamman makarantun mata akan mun shagube cewa ni kullum bana duba makarantun maza amma matan gaban galibi su ne abin tausayi a cikin shekarar ta wuce mun samar da fitilu masu aiki da hasken rana a duk makarantar mata da ake na kwanciya da ke sanatorial zone ɗina kowanne suna da saboda harkar security in ka gayya mun nan wanka ya kama da wuta sai ka shawa ma dakarwa to mun sa wannan fitilu mun gina musu hostel a ciki saboda cinkoso da muka gana samu a harkar hostel ɗinsu yawwa ɗakunan kwana akwai lab ɗinsu laboratory na biology inda suke zuwa suna gwaji su ma za mu gyara kamar na makaranta guda biyar kuma mu samar da kayan aiki a cikinsu duka yana cikin yanzu aikin last year ne ba na 2022 ba kuma a cikin 2022 budget muna da wasu na'urori again da za mu samu wannan makarantun mata akwai kamera mai ɗaukan hoto akwai wasu na'urori wanda za su wato faɗakar da ko su zaburar da masu gadi na makarantun in wani ya ƙetaro ya shigo a domin abin kuma haɗi da wato harkar communication wanda duk masu gadin makarantar za a musu training kuma haɗa su da wato police station da ya kusa in wani abu ya faru suna da yanda za su ci dama su abu wannan yamina ne saboda su kansu iyaye su dan samu kwanciyar hankali duk da yake mu ba mu da wannan matsala ta ɗaukan ɗalibai a Jigawa to amma da yawa mutane sun ki mai da ƴaƴansu makaranta saboda tsoron abin da ya faru amma idan su ga matakai da ake ɗauka watakila hankalinsu zai fi kwanciya a harkar ɗaya ɓangare da muka abin nan shine na wato yaƙi da harkar shaye-shaye na matasa wanda abu ne da yake da matsala muna da wani tsari da muka yi da NDLA kuma da yake da shan kwaye wanda muke cewa strong body clean mind wato jiki mai karfi da kuma kwakwalwa wanda ba ta da ba gurɓata ta ba wani tsari ne na wasanni da muke so mu aiwatar mu ja hankalin matasa su shiga ciki strong body clean mind akwai kwallo na five side football wanda shine yanzu kaman gobara duk inda kaje shi ake yayyara maimakon katon fili za ga wuri ne ake samu a cikin gari a shimfiɗa carpet grass a riƙa yin nan mutum biyar to za mu samar da
mini stadium a cikin Hadejia da standard da wannan filin kwallo da na basketball da na volleyball. Sannan zamu ba da shi gwalagwalan sa kanana ne, golfin sa zamu samar da gwalagwalai domin mu aika su makarantu domin su kafa cibiyar irin wannan kwallon. To sai mu za a creating league, wato daga nan za su fara wasa, yawa gasa su fara wasa, daga nan in sun zo sun shiga quarter final har kuma su zo a yi final a babban stadium a bare kyaututtuka da sauransu. Wannan wasa in za ka shiga wannan wasa, to za ka yi signing yarjejeniya da zamu yi da kai a league cewa wannan strong body clean mind league ne, wasa ne wanda za ka ci mashin, za ka ci coach ɗinku zai ci mota, za a ci kaza, amma kuma ka yarda cewa hukumar NDLEA tana da damar da za ta zo ta maka gwaji a kowane lokaci. In aka gwada ka aka ga akwai alamar shaye-shaye a jikinka, to za ka jawo ma team ɗinku asara, saboda daga nan take za a fitar da ku. Wannan wasa da muke yi wasa ne na yara masu hankali wanda suke kaurace ma shaye-shaye, to wannan muna ganin zai jawo hankalin yara. Idan kuna da yara good team naku na guda biyar da coach ɗinku, kuna wasa kuna tafiya, idan da yaro da kuke ganin ku da kuke tin din kun san halin juna, inda yaro da kuke ganin cewa da alama yana da shaye-shaye, za ku gama je ku rana ku cire kayan ku, to da yaro aka zo gwaji zai jawo muku matsala. To wannan shine somebody clean my league. Yanzu haka ana ginin stadium din, za a yi JC, za a yi wannan gwalagwalan za mu samar da su zai kai makarantu 100 dan da ba kawai in ka ba su gol guda biyu da kwallo, to a filin kwallon su da suke yi ba sai ka fidda irin wannan kananan guda biyar, yawa sai kaga suna ruwa. To wannan in muka yi shiga zuciyar yara muna ganin zai rage mana abun nan. Sannan muna gina yanzu haka the NDLEA din da rehabilitation center guda daya a guri local government da kuma skill acquisition center a Oyo, duk wanda ake gani ya kan gare din. To ba mu da rehabilitation center gaskiya a jihar Jigawa, to muna da wannan center da zamu yi NDLEA za su yi manin a dauke ka a kai ka a maka rehabilitation, a maka counseling, a ja hankalinka, in ka dena to sai ka tsallaka ko maka ce skill acquisition center a koya maka wata sana'a da za ka dogara da kanka. Sai harkar kasuwanci mun samar da saboda kamar ga muke mu creating tattalin arziki, mun samar da kasuwanni na zamani kamar guda biyu, abinda ake ce ma farmers market, daya a guri daya a Gamayin. Manya-manyan kasuwanni ne, an yi su kaiwatattu su ja hankali a bakin titi domin masu wucewa da yake hanya ce ta mutane su rika za su iya tsaya su sayi kayan manoma ba sai ka jira kasuwar sati ta zo ba. Akwai abatuwa da muka yi ta zamani a Hadejia, wani yanka da shaguna da kuma cold room. In an yanka akwai abin da ya rage sai ku tattara ku je ku sa shi a wannan cold room, katon daki ne mai sanyaya domin kada a rika sai da nama gurbantacce. Banda haka wannan duka an riga an yi sa'a, muna da yanzu abin da ake ginawa mini GS amma kasuwa ce ta sai da kayan waya da kuma koyar da gyaran wayan a ciki. So wuri ne da in zaka sai waya nan zaka zo, in zaka sai kayan accessories na waya nan zaka zo, in waya ka tallace nan zaka zo, daukan abin shi abin a rarrabe. Wannan duka muna yi ne ta harkar tattalin arziki da jawo da hankalin mutane su inganta harkar kasuwancinsu. To ba su da matsala ne ta lafiya, idan ka duba za ka ga ana samun matsaloli musamman a ƙauyuka ta ɓangaren asibitoci ta wurin haihuwa kuma abubuwa da dama. So kuma duk a bayaninka ban je ka yi bayanin da ya shafi ga akwai matsala da na gani wanda ne wani abu kai shine harkar yara. Ga galibi akan samu yara a lunguna da suke da matsalar tamowa, yaro na malnutrition, kuma a duk fadin sanatorial zone din a Hadejia hospital shine headquarter na wato yin maganin wannan harkar tamowa, ko ina nan ake kawowa. Yawa, to banda magani da na tallafa jihar Maiduguri, gwamnatin jihar tana nata, akwai action against hunger suna nasu. To da muka je muka ga abin ya yawa, na samar da asibitin yara, ba ward ne na yara ba, asibiti ne mai zaman kanshi, ɗakin likita, ɗakin gwaji, ɗakin kaza, da kuma ƙaton ward wanda yanzu haka ana nan ana ginin sa a cikin farfajiyar asibitin Hadejia.
na ganin kamar har sun kai level na linta. Banda haka akwai tsari da zamu bayar, da an bada kwangilan nan da sati daya zamu fara abun nan na samar da fitilu masu aiki da hasken rana a asibitocin mu. Muna da manyan asibiti guda hudu, zamu sa wannan solar powered light saboda wasu suna da generator amma saboda harkar yau da gobe ba dole bane generator in an kunna shi ya kai wasu suna kashewa karfe 12 da dare saboda harkar mai da sauransu. To sai zamu samar da solar lighting a wannan asibitoci a wajen kwanciyar mata, maternity kenan, wurin kwanciyar pediatric da kuma ɗakin fida, wato operating theater, duka suna da wannan hasken rana da yake aiki da batira wanda 24 hours bayan da zaka je wurin baka samu wuta na aiki ba da fanka. Sannan zamu dauki idan wannan ban yi lissafi saboda abinda problem muka samu daga lokacin da aka tsara aiki 2021 zuwa ba da aikin an samu hauhawar farashi, so dole sai mun zauna mu yi abin nan a tsarin yanda yake. Kowace karamar hukuma za mu samu ƙananan asibitoci guda uku da su ma za a samu su fitila wanda suke aiki 24 hours a ɗakin haihuwa, ɗakin maternity na mata da kuma ɗakin dakta. Wannan ba mai girma bane sosai, kowannen ɗakunan ne guda uku. In Allah ya sa kuɗin zai kai farin alhamdu, in ba zai kai ba wataƙila mu samu ko guda biyu ko guda ɗaya. Wannan wajen ɓangaren lafiya kenan. Kuma a cikin kasafin kuɗin wannan shekarar wannan asibitin da gaya muke ana ginawa ya kusa kaiwa linta, mun sa kuɗin samar da duk wani abu da yake nema, da gadaje, da wajen operation, da wurin duba yara, da sauran na'urori na wannan zai zama kaman shine prime pediatric center na senatorial zuwan ɗin gaba ɗaya. A harkar asibiti a jihar Jigawa gaskiya abinda gwamnatin jihar ta yi da wahala ka samu wani wuri da za ka yi wani intervention, tunda yanzu magana da ke maka every ward, babu ward wato mazaɓa a jihar Jigawa da ba ta da ƙaramin asibiti, all 287 ward ɗin masana da shi. Gwamnatin jihar ta mai da hankali akan harkar asibiti ƙwarai da gaske, banda specialist hospital da ke ginawa manya-manya, ta samar da general hospital kamar a zuwan ɗina nasa an samar da kamar guda hudu ko biyar. So da haka sai dai ka duba ka ga kawai inda za ka zo ka ɗan ba da naka gudunmuwar, amma gaskiya gwamnatin jihar tana haɓakawa wurin aikin. To ranka daɗe a ƙarshe, watakila wannan tambayan zan jeho maka ita ne kamar yadda yawan al'umma Jigawa ke ta tambaya cewa wannan wa'adi dai ya zo ƙarshe. Wa'adi na gaba ba a san sanata Ibrahim Hassan Hadejia inda ya sa gaba ba. Za ka dawo sanata ne koko wato takarar gwamna za ka yi? Kasancewa a tarihi ana ganin kamar yankinka na Hadejia bai taɓa kawo gwamna ba a jihar Jigawa, ina wato za a iya cewa ka sanya gaba? To gaskiya tsarin siyasa ta ni ban taɓa dagewa akan sai na nemi kaza ko sai na nemi kaza ba. Duk ayyukan da lissafa maka daga zama na commissioner zuwa zama na sakataren gwamnati zuwa zama na mataimakin gona na yi na ɗaya, duk Najeriya ba mataimakin gona da ya wa'adin da na yi, tun da ka ga a lokacin samini na ƙarasa wa'adin wani ne, kuma na zo aka yi zaɓe da ni na yi wa'adi ɗaya, na dawo ba mun bar siyasa shekara kamar takwas muka haɗe APC na zo na ƙara wani wa'adin shekara hudu da gona da ke kai, in ka tara zai kai shekara 12. To babu inda za ka ji cewa ni ne na fita da jinshi ina neman abin mukami kaza ko ana abin mukami kaza. Akwai kyakkyawan tawakalin cewa duk abin da Allah ya zaɓa mana to muna ganin shi ya fi alheri, kuma idan ka bar ma Allah al'amarinka ko abin ya zo baka same shi ba ya ga rashin samun ma kaga alheri. So yanzu dai ina sanata, kuma kamar da nake gaya mutane, idan ka saka nemi mukami to kana da haƙƙi ka sauke, akwai haƙƙin wannan mukamin a kanka. Babu yanda za a yi kana sanata ka ce za ka je neman wani abu wannan haƙƙin bai tawaye ba, ko ba gaskiya ba, ko ka tsaya kai aikin da aka dora maka ko kuma ka raga kafa kana nan kana nan. Mutum ne ya baka riga kafin ka bar gidansa sai ke kallon wata riga a wuri, wani kuma ke cewa ni da ma wancan aka bani. Ba yanzu magana nake maka muna da ayyuka da muka ɗauko da tsare-tsare a matsayina na sanata, hankali na yana kan jin ƙarasa su, wataƙila a garin ƙarasa wannan aikin mutane su ga ƙoƙarinka ko kuma mutane su ga cewa akwai buƙatar ka zo kai wani abu ko kuma ka ci gaba. Wallahi wannan ya rage tsarin
da mutanen jihar Jigawa da mutanen senator Jones ina da kuma tsarin mu na siyasa na jihar Jigawa kowace kowane jaha akwai tsarin siyasar ta muna da shugabanci muna da jagora kuma nake ganin abu ne wanda kila in gaba ta zo za a zo na tattauna akan shi amma ba zan iya ga maka cewa ya yi illa da sha'awar ko kaza ko kaza ba to rage dade muna mutukar godiya bare da gaske kuma muna fatan nan gaba dai in mun kara kira za a zo a ba insha Allah insha Allah ya gode ne ba muna fatan dai kuna biye da mu kun dai ji inda tattaunawar tamu ta kasance wanda ta zo muku a cikin shirin na Afirka gari ya waye daga nan Captain TV Hausa dake babban birnin tarayya Abuja kuma duka anan zamu karkare shirin a madadin ne Fatima Abdullahi Nuhu da kuma abokin aiki Umar Muhammad Gombe a kuma madadin shi bakon namu ne wato sanata mai wakiltar Jigawa ta Arewa wato sanata Ibrahim Hassan Hadejia sannan a madadin ita wannan kafata Captain TV wato ni naku Umar Gombe nake cewa mu yi lafiya.